tashin hankali an kyale biri ya san ashana. Aure na da ke mutuka raba dan bana fuzarin kwance. Ashe amalala ne mai gida, ashe amalala ne kai. Tunda kana fuzarin kwance ba ma yi zama da kai ba. Ya za aikace mun fuzarin nan ba kai kayo ba. Bayan gashi inda ka kwanta ne ba ko ina ba. Kuma kana ta zarni kana ta diga ko ba ka gani ba. Abun kunya a ce magidanci kamar ka yana fuzarin kwance. Nai zaben tamo na dare ashe amalala ne kai. Kullum sai ka ce mini ruwa ne yau karyar ka ta kai. Da sanyin safiya ka fice sai an rasa inda ma kai. To rana dubu ta barawo rana ɗai ta mai kaya ce. O yau wai lantana ni kike wa sharri ne mijinki. Kina mani gazafi har kina cewa sai na sake ki. Ga cikin shaƙen wuya bayan kin san na fi ki ƙarfi. To tukani ko na yo ihu ne kullum kubura na bar ki a kwance. Alƙur'an tukani mana. To ya za a yi ina bacci ki ɗebi ruwa ki watso. Ni da wani idan ka ganni a hannuna da ruwan na waso. To ko dai ruwan saman da aka yi jiya tattaga ya feso. Ai rabonmu da damuna yau wata takwas kenan ƙarshen zance. Ranar nan ƙawata ta zo ta ce daki da zarni. Aisha wannan doguwar mai kafar ta kamar akuya da rani. Ahe ita ce ta yi ta zuga ki har kika tsiye ni. To soyayya muke yi ko diya ma gidansu na je zance. Kin ga uwar gida ni ma bari in tono asiri. Inni ina fitsari ke kuma bakinki da wari. A fagen tusa kuwa in ji kai daga nan har makwarari. Ai tusa lafiya